الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيام وبركم دون رانا جمعة البركة الله يبارك البركة cikin wannan rana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kira da tunatarwa da a yawaita yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salati musamman a wannan rana kar amince da karanta suratul kahfi a yawaita yin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabukum minni majlisan aktharukum alayya salatan wanda yafi kusa da ni ranar tashin kiyama inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda yafi yawan yi min salati Allah ya ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam a gurguje kun san shekaran jiya mun yi karatu kan ɗaya daga cikin malaman salafiya malam Sani Rijiyar Lemu wanda akwai ɗan maganganunsa da muka ɗan yi tsokaci a kai wanda wannan maganganu yana da kyau mutane su fahimce shi da idan basira to akwai gabar da mun zo muna cikin karatu gaba ce mai muhimmanci kwarai da gaske sai network ya ɗan bamu ciwon kai saboda ruwa da aka samu aka yi a wannan lokaci saƙon da muke so ya isa a wannan gaban sai ya zama na bai isa ba wanda yana da kyau ‘yan uwa su fahimci wannan saƙon yana cikin littafi wanda za mu haska za mu nuna domin mutane su fahimta. To wannan saƙo kasantuwar muhimmancinsa na ga ya kamata bai kamata a ce ya shige haka kawai ba. Iya wannan gaban wanda ya yi magana za mu ɗan sa shi mu maimaita maganansa. Idan mun maimaita maganansa a iya wannan gaban sai kuma mu dawo da shi mu ɗan haska a cikin littafi mu yi masa mu yi wa duniya bayani insha Allah. Muna yi wa Malam Abubakar Hussaini murna barka da wannan lokaci wa alaikum assalam ga Abu Qatada Athani barka dai muna ziyara da sauran yan uwa gaba daya da Malam Abdullahi Muhammad Nur muna maku barka da Juma'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan wannan rana insha Allah. Malam Ahmad Abubakar duka muna barka da wannan rana ta Juma'a insha Allah. Yan uwa muna so saurare mu insha Allah. Ubangiji ya yafa wa kansa abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani ba tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe din nan da take kusa da kai baka san me zaka samu a gobe baka san me zai kuma same ka gobe ba amma shi zai gaya maka yaya kake me zai ka samu bai zai same ka. Kaga wannan ya karbi rigar ubangiji subhanahu wataala ya fara kansa waɗannan suna daga cikin mafatihul ghaib al-khams wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu ba wanda ya san waɗannan mafatihul ghaib sai shi daga cikin uwa kun saurari gaban da malam yayi wannan jawabi ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amma akwai wasu mutane a faɗansa da suke zuwa su gaya maka me zai same ka gobe shi ma bai san me zai same shi gobe ba shi ma kuma wato kai ma baka san me zai same ka gobe ba amma sai ya gaya maka ya san me zai same shi gobe. To wannan gaban ita ce da aka tsallake wanda kuma da wannan abin da ya gina cewa maganarsa a kai mutum ne bai san me zai same shi gobe ba kai ya gaya maka me zai same ka gobe to wannan abun bokanci ne a wajensa. Jamil jiddan wannan abu ne mai kyau yanda malam ya faɗa kamar yanda na faɗa a karatunmu na wancan babu shakka bokanci haramun ne a addinin musulunci. Bokanci haramun ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Wanda ya yi imani da boka da wanda ya je wajensa ya yarda da shi kusan wannan gaba ɗaya ka iya cewa ba su da addini kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To amma matsalan ba bokanci ba abinda ku kuke fassarawa da bokanci shin wannan abin shine bokanci shine matsala. Abinda ku kuke fassarawa wannan abin shine bokanci to amma yanda shi ma lai fassara bokanci ya nuna ka je ka nuna ka samu wato wani mutum ya gaya maka me zai same ka gobe ya gaya maka abin da zai faru da kai gobe wannan abin bokanci ne. To shine muke so a haska wa mutane. Nake so da Allah ka ɗaga littafin nan ɗaga shi sosai saboda jama'a nake so da Allah ku yi haƙuri ku ga wannan littafin. Ɗan uwa kun gan shi
madarijus salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun gan shi karara to yana so ka bude shafi su. Yawwa to daga shi, kara daga shi sama kaɗan. Yawwa to hannunka wannan, yawwa dan matso da shi gaba kaɗan kai haka da shi. To yan uwa nan nake so ku gani bisa maganan da malam yayi na cewan idan mutum ka je wajen mutum ya gaya maka me zai same ka gobe, ya gaya maka kaza wannan abun bokanci shine nake so a ƙara gani. Ranan na karanta amma zan karanta iya gabar da bai samu shiga cikin karatu ba. Yake cewa wa akhbarani ibnu taymiya ya bani labari ghaira marra, ba so ɗaya ba, ga yanda nake karantawa nan, ghaira marra, ba so ɗaya ba, bi umurin, da wasu al'amura baɗinatun wanda suke ɓoye, tahtassu bi, waɗanda wannan abin ni kaɗai suka shafa, mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunkurin zan yi wannan abin, walam yantiq bihi lisani, harce na bai taɓa furta wannan abin ba. Ibnu taymiya ya gaya mu a wajen malam ta'arifin boka shine ya gaya maka me zai faru da kai, ba tare ma da ka gaya masa bai nuna maka ya san gaibu. To ya aka yi ibnu taymiya yake gaya wa ibnu al-qayyim abin da yayi niyyar zai yi? Ibnu al-qayyim bai taba gaya wa kowa ba, amma shi ibnu taymiya ya leka zuciyarsa ya gano ya gaya masa. Yace wa akhbarani, ya bani labari, bi ba'di hawadisa kibar, da wasu manya-manyan al'amura da za su faru, tajri fil mustaqbal, wanda za su faru a nan gaba. To kun ga in za a duba maganan da malam yayi da cewa wanda ka je wajensa boka ne ya gaya maka, ya ce maka ko shehi ne ko karama ya maka, ya gaya maka me zai faru da kai gaba, wannan boka ne. To ya aka yi ibnu al-qayyim a cikin wannan littafi yake cewa wa akhbarani bi ba'di hawadisa kibar tajri fil mustaqbal? Ibnu taymiya ya ba su labarin al'amura masu girma da za su faru gobe, jibi, gata ko zuwa shekara mai zuwa, duka wanda za su faru a gaba. To kaga bisa ta'arifin boka, a yanda malam yayi ta'arifin, yanzu ibnu taymiya ya zama boka. Sai ya ce gashi walam yayin auqata, bai ma gaya mana ko bai ta'ayinin lokacin ba. Ka san wannan wasu sukan ce auqatiha, sukan dauka jam'u muannasus salim ne. La ba irin wannan bane, shi baya karban wancan irin hukuncin auqataha. Sai ya ce wa qad ra'aitu ba'daha, yace abinda ibnu taymiya ya bamu labarin za su faru a gaba, wanda ba su faru ba din nan, wace naga wasu, wa ana antaziru baqiyataha, yanzu ina sauraron sauran abubuwan da za su faru a gaba. Wa ma shahadahu kibaru ashabihi, abinda manya-manyan sahabbansa suka gani na yanda ya dinga ba su labarin abinda zai faru gobe, zai faru jibi, zai faru sati mai zuwa, zai faru wata mai zuwa, zai faru shekara mai zuwa. Abinda almajiransa suka gani a da'af ma shahadtu, ya ninninka abinda ni na gani daga wajensa na faɗin laburburan gaibi. To yanwa idan an lura da wannan, inda za mu yi adalci, in dai an lura da wannan za mu yi adalci, to za a ga shikenan, za a ga abinda muke faɗa, in dai batun malam da ya faɗa gaskiya ne. Ina son yan uwa da Allah ku ƙara sauraro ku ji abinda ya faɗa. Ubangiji ya yafa wa kansa. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani, wa tadri nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe din nan da take kusa da kai, baka san me zaka samu a gobe, baka san me zai kuma same ka gobe ba, amma shi zai gaya maka yaya kake, me zaka samu, me zai same ka. Kaga wannan ya karbi rigar Ubangiji subhanahu wataala ya yafa wa kansa, wanda waɗannan suna da. Kun ga yan uwa, dai wannan gaskiya ne dai wannan gaskiya ne, to mu muna tambaya yanzu, shi ibnu taymiya tambaya ne a dan wannan takaitaccen lokaci, yanzu shi ibnu taymiya boka za mu kira shi ko me za mu kira shi? Boka ya kamata mu kira ibnu taymiya ko me za mu kira shi? Shine tambayar da muke wa salafawa su ba mu ansa. Masu hankali a cikin su da su muke magana, ba dubgaggu marasa hankali ba, masu hankali a cikin su da su muke magana. Yanzu ibnu taymiya za mu kira shi boka bisa wannan ta'arifin?
ka je wajen mutum ya gaya maka me zai faru da kai, shi ma bai san me zai faru da shi ba gobe da sauransu da me wannan abun bokanci ne. To ya aka yi ga Ibnul Qayyim shi kuma yana faɗan abin da zai faru, yace Ibn Taymiyyah yana gaya musu abin da zai faru fil mustaqbal a gaba. To shine muka kasa haɗi wannan karatun, muke kira da su salafiya su dawo da hankalinsu su nutsu, sannan kuma in na ansa ne muna buƙatan ansa akan wannan bayanin, wataƙila tare da itirafi da gajiyawan mu har a gaban Allah mun yi itirafi mu gajiyayyu ne. To ku fahimtar da mu wanda da wahala duk yanda zaka shiga ka fita, kai ka san hankalin mu yafi naka, wayan mu yafi naka, fahimtar mu tafi taka, karatun mu yafi naka, ta haddusan bi ni'matillahi wala fakara. In ka je ka dawo dai ka san duk tsiya sai mun maka kudi, sai mun matse ka, ba kuma guri ɗaya bane. Wannan a misali ɗaya ne muka kawo, sauran guraren suna nan gaba. Wannan shine abin da muke ta kira, muke fa mutane su fahimta. Kar ku bari a dinga ruɗan ku da sunan tauhidi, wani kawai ya zo ya ce maka yana kira da sunan tauhidi, ya sa ka kafirta musulmai, ka kafirta yan uwanka, ka kafirta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaira babu dalili, haka kawai ya sa kai ta kafirta mutane. Kar ka yadda wallahi, kar ka yadda, yana cutar da kai. In an je lahira zaka ga an bankaɗe asusunka, an ɗibi kafirta wannan da kai ta wa mutane, ana biyan su bashi, kai kuma shikenan ka zamanto muflis, ka tashi baka da komai sai wutan jahannam. Kar ka yadda kafirta musulmi. Wannan shi muke kira da yan uwa su gane, su kiyaye. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya gyara mana imanin mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullah.